baki za da mace masoyiyata tunanin ki ko da yaushe nake cikin ruhina ki taimaka ki amshi soyayya kar da ki ja da baya in babu ke za da mace na tabbata san ki baba shi ki sani ba za ni daina ba kina can cikin zuciya ba za ni canza ba ina can cikin zuciyarka ba za ni canza ba na saba da san ki a zuciya ki tausaya kin ji ki daure ki so ni dan Allah ba dan hari ba ani dan uwan ki musulmi ne kar ki safara ba a yin soyayya dole kin ji 'yan mata ni yanzu to